南山的金بسم الله الرحمن الرحيم ويمده مبادئ الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين صدق الله العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. غديا تتبت على الله محل ثم دينونا من ندري ما البركة أنا الهمس. وندي بدي دا إشارن دبير قوتهم هدو شكرا تدوب بيود إشارن دهدو ميلاديا كم الدم على من تاريخ سكحتا الله دسان صدق دس يا بام داما. Za mu ci gaba da tafsirin Al-Qur'ani wanda muka saba yadda Alhamis a wannan babban makaranta muna fata Allah shi taimake mu. Muna tawassuli da wannan littafi na Allah, Allah ka taimake mu da zaman lafiya. Albarka wannan littafi da zamu karanta, Allah ka janye mana matsalar tsaron nan duk inda musulmi suke a duniya. Albarka Al-Qur'ani, Allah ka taimake mu da taimakonka. Allah ka mutunta mu, ka mutunta rayuwar mu, ka mutunta rayuwar zuri'an mu, kamu tanta rayuwa al'ummu duk inda suke albarka alqur'ani. To me Allah ya ce alarma, wa indahu mabadiul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma taqudu min waraqatin illa ya'lamuha wa la habatin bi dhulumati ardi wa la radbin wa la yabisin illa bi kitabin mubin. Allah ya ce wa indahu mafatihul ghaibi, a wurin Allah mabadan ghaibu suke. La ya'lamuha, babu wanda ke sanin su illa huwa, sai shi Allah din. Wa ya'lamu ma fil barri, Allah yana sanin abin da ke kan tudu. Kai ko ko iya abin da ke gidanka baka iya tantance shi. Kila in ka kilge kwanonin gidanka kwarin da ke ciki fa da sauran halittu, ɗakin ka ma baka iya gane adadin da abin da ke ciki. To shi Allah ya ce yana sanin abin da ke kan tudu wala bahar, da abin da ke cikin teku. Sai Allah ya ce wa ma tasqutu min waraqatin, Allah ya ce wata ganye ba ta yankowa daga inda take, daga uwar jikinta ta yanko ta fado, illa ya alamu hafa ce Allah yana sanin ta. Wala habatin fi zulmatil ardi, haka babu wata kwaya da ke cikin dufan ƙasa, a ce ai wannan kwaye cikin ƙasa take Allah bai san da ita ba. Illa ya alamu hafa ce Allah na sananta. Wala ya abis wala radabin, haka babu abin da ya sai zama danye, illa ya alamu ha, sai da sanan Allah. Wala ya abisin, babu abin da ya sai ya bushe ko menene, illa fi kitabin mubin, face rakwat din shi yana cikin littafin Allah a fili. Sai ce yaya, وَهُوَ الَّذِي يَتَوَفَّاكُمْ بِاللَّيْلِ وَيَعْلَمُ مَا جَرَحْتُمْ بِالنَّهَارِ ثُمَّ يَبْعَثُكُمْ فِيهِ لِيُقْضَى أَجَلٌ مُّسَمًّى ثُمَّ إِلَيْهِ مَرْجِعُكُمْ ثُمَّ يُنَبِّئُكُم بِمَا كُنتُمْ تَعْمَلُونَ. الله يتي وهو الذي يتوفاكم بالليل, الله شيكي سانياكو بچي دداري. Yatawaffa a nan ba ta mutuwa bace wanda ka sani Allah ga wata malam. Ka san shi Qur'ani siyaqul kalam shike rarraba abu koda bakin iri ɗaya ne. Ko Hausa ma haka take. To shine Allah ya ce wa huwa allazi yatawaffakum billayli, Allah shike sanya ku bacci da daddare. Yanzu an jima kadan, kowa zai je ya banzatar da rayuwa ta. Bakari hukunne ba, balle hanci, balle baki. Allah ga hata mala, wani da zaka je ka leka bakin shi in yana bacci abun bai da kyau. To amma kuma sai kaga Allah ya bashi kariya ya hana wani abu ya shiga ya cutar da shi.
to shine Allah ya ce shike sanya ku bacci da daddare wa ya'lamu kuma Allah yana sanin majarahatun bin nahari abinda kuke ketawa cikin wuni summa yab'athukum fihi liqda ajalun musamman sannan Allah madaukakin sarki zai tada ku a cikin wannan wuni na alkiyama dan a hukunta ajali abun ambato zace summa ilaihi marji'ukum sannan ga Allah majuwa ku take summa yunabbi'ukum sannan Allah zai ba ku labari bima kuntum ta'maluna game da abinda kuka kasance kuna aikatawa yace yaya wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi wa yursilu alaykum hafaza hatta idha jaa ahadakum al-maut tawaffatu rusuluna wa hum la yufarridun Allah yace wa huwa al-qahiru Allah shine marinjayi fawqa ibadihi saman bayin shi wa yursilu alaykum hafazatan kuma Allah shike sako muku tsaro kaji duk tsaron da ake ba shugabanni da Allah zai janya nashi tsaron da ba shi algafata mala domin kwaro yana iya zama kalubale gare ka eh cinnaka sai zama illa wurinka sauro ma gashi nan algafata mala da za kai wauta ka kwana daki babu maganin samuro ba net ba komai sai ka gane kuranka ko karshe in ka sake sai dai azarci da kai asubuta wan shekari Allah madaukakin sarki ya ce hatta idza jaa ahadakumul maut hal lokacin da mutuwa ta zo wa ɗaya daga cikin ku tawaffatu rusuluna manzanninmu za su karbi ran shi Allah ya ce wa hum la yufarriduna alhalin su manzanni su ne mala'iku ba sa sakaki su kashe wanda lokacin shi bai cika ba ce sun yi mistake su ba su mistake Allah gafa ta mala duk wanda kaga an karbi ran shi to lokacin ne ya cika in lokaci ya cika ka ba a wucewa in kai bai cika ba alaga hata malam sai dai mutai ta fama da jinya tai kaji an ce wannan yana nan shekara kaza har an gaji da gano shi Allah shi kare mu sai ce yaya summa ruddu ila Allah mawlahum alhaq ala lahul hukm wa huwa asrarul hasibin summa sannan ruddu ila Allah sai a maida su zuwa ga Allah mawlahumul haq majibin sallamarun su na gaskiya duk yadda kake kyan Allah nan duniya to ga Allah ne zaka ta Allah madaukakin sarki yace ala ku saurara lahul hukm ga Allah hukunci yake wa huwa asrarul hasibin Allah shine mafi gaggawar binciken aikin bayi iya mutanen dutsen ma jiho suke rinin ake sai an dau lokaci ana yi kaka san duka karamar hukuma 34 ce a jahi amma ba a iya yin sharana ɗaya a gama to shi Allah ya gaya mawa ma amru sa'ati illa kalamhil basari aw huwa aqrab lamarin tashin kiyama ba wani abu bane wanda zai bata lokaci Allah ya ce kamar ka rihe idan ka ne ka bude ka ya ma haka kusa an gama hukunci an kai wuta dan wuta wuta an kai dan aljanna aljanna dan haka dan adam shike shan wuya algafa ta mala shi sa Allah ya gaya ma khalqukum wala ba'sukum illa ka nafsin wahida halitta ku da ta da ku da za a ranar tashin kiyama kamar ta da rai guda ɗaya ne ai kaji shi Allah ba wuya zai sha ba Allah kai mu lakira da imani sai ya ce yaya qul man yunazikum min zulumatil barri wal bahri tad'unahu tadarran wa khufiya la in anzaytana min hadhihi lanakunanna min ash-shakirin qul annabuka tambaye su man yunajikum min zulumatil barri wane nake tseratar da ku daga doffan tudu wal bahri da dukkan teku tad'unahu kuna kiran shi Allah din tadarru'an kuna masu kankan da kanku wa kufiyatan kuna masu kiran Allah kasa kasa kuna cewa la in anjaytana min hazihi in haka tseratar da mu daga wannan bala'i lanakunanna min ash-shakirin za mu kasance daga cikin masu godiya yaya Qulillahu yunzikum minha wa min kulli karbin summa antum tushrikun Qul annabuka ce musu Allahu yunzikum minha Allah shike tseratar da ku daga wannan masifa da kuka shiga wa min kulli karbin da duk
dukkan bakin ciki ma Allah ke tsiratar da ku summa sannan antum ku mutane marasa imani tushriku na sai gashi kuna hada Allah da wani yaya قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون الله يتسمى النبي قل كتسي هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم كغير مساء الله مي cikakken iko ne akan ya aiko azaba ta saman ku Allah na da wannan ikon Allah Jalla Ta'ala in kuma kana shakka tambayi irin abin da ya faru ga Adawa da Samudawa da mutanen Fir'auna Allah Jalla Ta'ala ruwa wanda zaka sha ka ji dadi da shi aka halakar da mutanen Fir'auna ji mutanen Ludu Allah Jalla Ta'ala ji Adawa har cewa suke man ashaddu min naquwa barazana suke sun yi izgili suka ce wane ne yi matsananin karfi sun manta fa Allah ne yayi su amma suka ce shin wane ne fi mu karfi saboda ga lahiya an ba su ga wadata eh ga dogon kwana kai mutumin yanzu ai ka makara duk taron mu nan fa ba dan shekara 100 ko to 100 da ta wuce baya baka nan wanda za ta zo nan gaba baka nan za ta zo wanda dadi ka sha babu dadin Allah Jalla Ta'ala kuma da ka kai shekara 60 cikin manyan matsalolin nan sai an same ka da wata ko ulsa ko hawan jini ko siga ko ciwon anta ko koda Allah Jalla Ta'ala ko Allah shi kare mu to shine Allah ya ce shi mai iko ne akan ya aiko muku azaba ta saman ku aw min tahti arjulikum ko kuma ya aiko ta takalkashin diga dagan ku aw yalbisakum shi'an ko kuma ya gauraya ku ya cudanya ku ku zama kungiya kamar yadda ake yanzu wa yuzika ba'dakum ba'sa ba'din sashen ku ya rika dandana yakin sashi yau gashi ɗan kungiya ɗaya ma zaka samu ana cacar baka ko yanzu ɗan salafiya ke fada tsakanin su akan wasu sun salla talata wasu laraba akan haka ne aka ce za a yi muqabala aka shirya ta shiri na banza na baka Allah Jalla Ta'ala in ka ho social media yau ka gani ko shi abokin muqabala yace yana wani yana hilin kwallo a Sokoto ne ashe ƙarya yake su abukan muqabala suka je ba shi ba alama tai kun ba mai cika bakin shi a ƙasar nan yanzu ko ba mai cika ba mai wulakanta mutane kamata saboda shi ma wulakantaccen ne saboda mutumin kirki bai wulakanta al'umma Allah ne ya ce mutun yana da mutunci Allah ne ya mutunta dan adam walaqad karramna bani adama kaji ba amma ce wai musulmi ba in dai dan adam ne to Allah ya mutunta shi in baka mutunta shi ba sai Allah ya wulakanta ka kuma aka ce wa qululin nasi husnan wa qul li ibadi yaqulul latihi ahsan haka Allah ya gaya ma bayi to dan haka ashe wulakanta dan adam ba karamin hadari bane kuma har abada baka iya maida mutane su zama fahimta daya bayuwa in kana da hankali kai kira ga abin da ka fahimta wanda ke sha'awar kai taho ko tahi tare wanda bai da ra'ayi shikenan mai addinin kan shi cewa babu tilas a cikin addinin musulunci ko shi sa Allah ya gaya ma annabi ka ce ya ku taran kafirai ba zan bauta ma abin da kuke bautata ma ba kuma ba ku bauta Allah ni ma ban bauta gunki dan haka ku ina ku innau ko haka annabi ya ga masa karshe yace la kuma dinukum waliya dini addinin kuna wurin ku na bautar gumaka ni ma addini na wuri na har qur'ani yayya kare baka jin inda annabi ya zage wani babu wurin Allah Jalla Ta'ala duk ka hurcin ka horan makka ba inda annabi ya zage su ko kaka san sun kura kafirci tunda suka kura annabi sallallahu alaihi wasallam daga garin shi na haihuwa
dole ya tafi Madina. To shi sa Allah ya ce sai mu cudanya ku ko zama kungiya kungiya sashen ku ya rika dandanan yakin sashi kamar yadda ake tai yanzu. In ka je kasashen Laraba abun ya ma wuce fadan baki. Eh yaki ake. Eh dan kungiya zai runguma bam ya shiga masallacin da ba na irin ƴan kungiyar su ba. Bam din ya tashi ya kashe shi ya kashe al'umma shi gure shi ya cika. Gane yake yayi addini. Ko to in ba dagiya muka yi addu'a ba kasan mu sai an kai wannan fajar saboda yanzu zage-zagen da ake ma juna abin yayi muni Allah shi kare ko da sai na jin wani malami na cewa duk duniya babu kasar da ake irin wannan sai Najeriya ba malami ce babu malami ko daya in digiri 100 gare ka baka wuce dan shekara 18 zai hito zage ka yace banna ka koyar ba karamin hadari bane wannan Allah kai malakira da imani to shine Allah ya ce unzur kaifa nusarrifu alayat kai kallo yadda muke jujjuya ayoyi la'allahum yabqahuna cewa su mutane ko su rika fahimtar gaskiya Allah ka samu daga cikin masu fahimta yaya wa kazzaba bihi qawmuka huwa alhaq qul lad alaykum biwakil likulli nabiyyin mutaqarr wa sabata adamun Allah yace ma annabi wa kazzaba bihi qawmuka mutananka sun karyata da alqur'ani wa huwa alhaq alhalin shine gaske don haka ashe ba ya kabata maka kanka lokaci ba Allah ne ya hadi ma annabi mutananka sun karyata da qur'ani alhalin shine gaskiya tun ma annabi na rayi Allah ya ce qul ka ce lastu alaikum biwakilin ni ban zamo abun dogaran ku ba likulli naba'in mustaqarrun kowace magana tana da matabbaci ba maganar da zaka yi tabi iska alga hata malai shi sa kai taka tsantsan wannan bakin in ka sake sai kai ka huta da maganar da kai dan ka bata ma wani rai da maganar da kai dan ka soki aure da maganar da kai dan ka lalata ciniki duka an rubuta ba wanda tabi iska shi sa Allah ya ce kowanne zance yana nan a tabbace yace wa saufa ta'lamuna da sanna za ku sani yace yaya wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina baridanhum hatta yakhudu bi hadithin ghairi gaskiya wa yamma yunziyannaka shaytanu fala taqud ba'da dhikri ma alqamiz zalimin Allah madaukakin sarki yace wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina duk lokacin da kaga waɗanda suke kutsawa a cikin ayoyin mu suna suka suna cewa Qur'ani ba sallah Qur'ani ba azumi Qur'ani ba kaza ba raban gado ba nasabin zakka Allah ya ce fa arid anhum ka kauda kanka gabarin su tashi ka bawurin hatta yakudu fi hadisin ghairihi har sai sun kutsa cikin wani labarin wanda yake ba na suka Qur'ani ba in ana labarin kasuwa in kana da ra'ayi tsaya a yi da kai labarin noma ake ko na siyasa ko na kiwo in kana da ra'ayi tsaya a yi da kai sai Allah ya ce wa in ma yunsiyannaka shaytanu in kau shaytan ya mantar da kai fala taqud ba'da dhikra kakka ƙara zama bayan katina ma alqaumiz zalimin tare da mutane azzalimai Allah saba mu cikin su yaya وَمَا عَلَى الَّذِينَ يَتَّقُونَ مِنْ حِسَابِهِمْ مِنْ شَيْءٍ وَلَكِنْ ذِكْرَى لَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ الله يتي وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء Allah yace bai kan waɗanda suke tsara dokokin Allah binciken aikin masu suka Qur'ani da komai walakin zikira sai dai tunatarwa su tunatar da su la'allahum yattaquna cewa su ko su tsara dokokin Allah yaya wa baril ladina dakhadhu dinahum layba wa lahawa wa darathum alhayatu dunya wa dhakir bihi an tusala nafsum bima kasabat laysa laha min dunillahi waliyyun wala shafi'a wa in ta'dil kulla adlin la yukaz minha ulaika alladhina ursilu bima kasabu lahum sharabun min hamimin wa adhabun alimun bima kanu yakfurun Allah saka da alkhairi Allah jikan mahaifa
Allah ya ce ma annabi wazaril ladhi shine wazaril ladhina takazu dinahum la'iban wal hawan. Allah ya ce ma annabi ka bar wadanda suka rike addinin su da wargi da shagala. Wa garratuhumul hayatud dunya, rayuwa su ce ta duniya ta rode su. Allah ya ce wa zakkir bihi, ka tunatar da su da alqur'ani. An tubsala nafsun bima kasabat, tun gabanin a halakar da rai da abinda ta aikata itara. Laysa laha min dunillahi waliyyun wala shafi, Allah ya ce bai kasance ga itaran ba wani koma da bayan Allah masoyi ko kuma mai ceto. Wa in ta'dil kulla adlin, idan kai ce kai fansa dukkan fansa, Allah ya ce la yukazmin ha, ba za a karba ba daga wannan fansa. Ulaika allazina ubsilu bima kasabu, wadancan su ne wanda aka halakar da su sababiyyar abinda suka aikata. Lahum sharabun min hamimin, suna da wani irin abin sha na daga ruwan zafi. Wa azabun alimun, da kuma azaba mai radadi. Bima kanu yakfuruna, sababiyyar abinda suke na kafirci. Yaya qul nad'u min dunillahi ma la yanfa'una wa la yadurruna wa nuraddu ala aqabina ba'da idh hadana Allahu kalladhi dhahabatu shayatinu bil ardi hayran lahu ashabun yad'unahu ila al hudatina qul inna hudallahi huwal hudi wa umirna linuslima li rabbil alamin. Annabi ka ce anad'u min dunillahi, yanzu mu rika kiran koma da bayan Allah. Ma la yanfa'una, abinda bai amfanar da mu in mun kira su. Wala yadurruna, kuma bai cutar da mu in ba mu kira su ba. Wa nuraddu ala aqabina, kenan ana maida mu akan digadigan mu guda biyu. Ana maida mu inda muka hito kenan. Ba'da idh hadana Allahu, bayan Allah ya shiryar da mu, mun zama kallazi stahawatu shayadin, mun zama kamar wanda shedan ke kadawa fil ardi, a bayan kasa, hairana yana mai dimuwa. Lahu ashabun, kuma shi mutumin yana da jama'a, yana da al'umma, yad'unahu, suna kiran shi ilal huda, zuwa ga shiriya, suna cewa i'tina, ka zo mana. Qul ka ce inna hudallahi, lalle shiriya Allah, huwal huda, ita ce shiriya. Annabi ya ce wa umirna linuslima li rabbil alamin, an umurce mu mu miƙa wuya ga ubangijin duniya, shine Allah. Ya ce yaya wa anaqimu salata wa taqu wa huwa alladhi ilayhi tuhsharun. Ya ce wa ana aqimu salata, ku tsaye da sallan nan, wa taquhu, kuma ku ji tsoron shi. Huwa allazi ilayhi tuhsharun, yace shi dai Allah gare shi ne ake taro ku. Yace yaya wa huwa allazi khalaqa samawati wal arda bil haqq wa yawma yaqulu kun fayakun. Yace wa huwa allazi khalaqa samawati wal arda, Allah shi ne ya halicci samai da ƙasa bil haqqi, da abu nashi. Duk abinda Allah zai bayo auro alaga hata mala, kasan nan da Allah zai shimfada ta da abu nashi, shimfada ta haka samman nan guda bakwai. Sai Allah ya ce wa yawma yaqulu kun, rana ce da Allah ke cewa kasance, fayakunu, sai samman suka ta kasancewa. Qauluhul haqq, qauluhul haqq, walahul mulku yawma yunfaqu fis sur, alimul ghaibi washahada wa huwal hakimul khabir. Yace qauluhul haqq, zancan shi ne na gaskiya. Walahu al-mulku, ga Allah mulki yake. Yawma yumfaku fi sura, ranar da ake busa cikin jikunnan bayi ba kaho ba alaga hata mala. Alimul ghaibi, shine masanin abinda ke boye, washahadatu, da abinda ke bayyane. Wa huwa al-hakimu, Allah shine gwani, al-khabiru, kuma shine mai bada labari. Yace yaya wa idh qala ibrahim li abihi azar atattakhidhu asnaman alaha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. Yace wa idh qala ibrahim li abihi azar, tana lokacin da annabi ibrahim ya fadi ma babansa, waye baban shi? Shine azar, kaji suna ne. Amma duk da haka sai da miya goma malamai suka ce a ai baban shi bane.
to wanda ya ƙaryata Allah kai dan yema sharri ai bai kamata ka damu ba koko Allah dai ce kaza ya ce a ya ci Allah gyara duk yadda kake son annabi Ibrahim ai baka kai wanda yayi shi ba dan sai da ya mutunta shi sannan ka san shi to shine Allah ya ce tun lokacin da annabi Ibrahim ya fadi ma babansa shine azar ya ce atattakizu asnaman alaha yanzu ka riƙe gumaka a matsayin abubuwan bauta sune alloli ya ce inni araka lalle ni ina kallanka wa qaumaka da mutananka ina kallon ku fi dalalin mubin kuna cikin bata wanda yake zahiri ku sassaka abu ku dawo kuna bauta mai kaga basira ta toshi ya ce yaya wa kazalika nuri ibrahim malakuta samawati wal ardi waliyakuna minal muqinin Allah yace wa kazalika kamar haka ne nuri ibrahim muka nuna ma annabi ibrahim malakuta samawati wal ardi mallake mallaken samai da kasa waliyakuna minal muqinin dan shi annabi ibrahim din ya zama daga cikin masu sakankancewa da lamarin Allah yaya فَلَمَّا جَنَّ عَلَيْهِ اللَّيْلُ رَأَى كَوْكَبًا قَالَ هَذَا رَبِّي فَلَمَّا أَفَلَ قَالَ لَا أُحِبُّ الْآفِلِينَ كاجي تو إبراهيم كلن سنا kwatanta mai su nuna rana su ce Allah ce su nuna tauraro su ce Allah ne su nuna wata su ce Allah ne allolin nasu ba dai bane to shine falamma janna alaihi al-lailu lokacin da dare ya rihi annabi ibrahim alaihi salam dan aka ce janna shine abin da ya lullube ka algawa ta malai shi sa ake ce ma gona jannatun saboda lullube ka da take akwai lokacin da zaka shiga ba a ganinka shi sa aljanni ma ake kiran shi da wannan kalmai saboda ba a ganin shi to shine Allah ya ce lokacin da dare ya rufa annabi ibrahim alaihi salam ra'a kawkaban sai ya ga tauraro guda sai ya tambaye su kala sai ya ce haza wannan rabbi shine ubangiji na yake tambaye su falamma afala yayin da wannan tauraro ya fadi kala sai ya ce la uhibbul afilin ni bana san masu boyewa shine bana san alloli masu faduwa yaya falamma ra'a al-qamar badidan qala hadha rabbi falamma abala qala la illam yahdini rabbi la akunanna min al-qamid dallin yace falamma ra'a al-qamar bazigan lokacin da yaga wata ya bayyana qala sai yace hadha rabbi wannan shine ubangiji na yake tambaye su falamma afala yayin da watan nan ya boye kala sai annabi ibrahim ya ce la illam yahdini rabbi idan har ubangiji na bai shiryar da ni ba yace la akunanna min alqaumi dallin zan kasance daga cikin mutane batattu yaya falamma ra'a ash-shamsa badigatan qala hadha rabbi hadha akbar falamma falat qala ya qaumi inni bari'un mimma tushrikun aji falamma ra'a ash-shamsa bazigatan lokacin da ya ga rana ta bayyana qala sai yace haza rabbi wannan shine ubangiji na yace haza wannan akbaru shine mafi girma daga wadancan allolin domin sun nuna mai tauraro sun nuna mai wata to kuma rana duk ta hisu ee ta bizu girma shine yace wannan shine mafi girma falamma afalat yayin da ta fadi ita rane kala sai yace ya qaumi ya ku mutane inni bari ummin ma tushrikun yace ni na barranta daga abin da kuke tarayya da shi yaya inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal arda hanifa wama ana min al mushrikin Allah saka da alkhairi Allah jikan mahaifa yace inni wajjahtu yace lalle ni na fuskantar da wajhiya lillahi fuskata ko manuhata na juyar da ita ga Allah yace na juyar da ita ga sarkin nan wanda ya kage halittar samai da kasa hanifan ina mai karkace ma komai
wama ana minal mushrikin yace ni ban kasance daga cikin musharakai ba sadaqallahul azim abinda muka karanta ya zama daidai Allah shi ba mu lada kuskuren da muka yi baki ko fasara ko bayani ko misali saboda karancin ilimi Allah ka gafarta mana abinda bamu gane ba Allah ka ganar da mu wanda muka gane Allah ka bamu ikon aiki da shi albaraka alqur'ani Allah ka mutunta mu ka mutunta rayuwarmu Allah ka mutunta rayuwar zuri'anmu ka mutunta rayuwar al'ummarmu ka samu gama da duniya lafiya masu ba da gudunmuwa dan gudanar da wannan tafsiri ta kayan karatu da kuma hada kayan karatun da kokarin saurare dukkanmu Allah ya mana sakamako da aljanna albaraka alqur'ani Allah ka yayi mu talauci Allah ka yayi mana kunci Allah ka yayi mana arzikin duniya da lakira albaraka alqur'ani Allah ka mutunta mu ka mutunta rayuwarmu ka mutunta rayuwar al'ummarmu albaraka alqur'ani makaranta isa gafari mai annabi salati albaraka alqur'ani Allah ka gafarta mana amin malaka amin idan Allah kai mu gobe muna da wa'azi nan kusa da Maryamu inda aka taba yi watan nan baya gab da